Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. A yau, taken maganganun namu ƙalubale ga Nura M Inuwa. Shahararrun mawaƙa daban-daban daga ƙasashe daban-daban suna yawaita maganganu daban-daban akan wannan fitaccen mawaƙi mai suna Nura M Inuwa, wanda ba komai ne janyo hakan ba sai silar yawaita ɗawainiya da abubuwan da ake yi da kuma maganganun da ake yi akan wani fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Sai dai Nura M Inuwa ya tara shahararrun masoya na gida da na jeji, ba komai ne ya sa ya tara wannan masoya ba sai wasu dalilai da suka tabbatar da cewa tabbas yana da farin jini kuma yana da tarin masoya a ko'ina. Sai dai amma masoyansa har yanzu ba su san cikakken halin da wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa yake ciki ba, ko kuma a ce har yanzu ba a san yanayin halin da Nura M Inuwa yake gudanar da rayuwarsa ba. Manya-manyan mawaƙa daban-daban sun yawaita maganganu daban-daban a wani fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa. Hakan ne ya sa mutane suka ga cewa ya kamata a ce a yi mishi magana, kuma ya kamata a ce a tsaya a gaya mishi domin ya canza halinsa, musamman ma mawaƙan Hausa, yanda suka yawaita maganganu kan cewa shi wannan fitaccen mawaƙi wato Nura M Inuwa baya son cin kuɗinsa, kuma kowane mawaƙi ana so a ganshi yana cin kuɗinsa, yana sa kaya masu tsada, yana siyan motoci masu tsada, haka zalika yana zama a damfareren gida ba don komai ba sai don kankaro girma, kuma sai don kankaro mutuncin wannan babbar ƙungiya tasu wato ta mawaƙa. Hakan ne yasa wasu da yawa suke cewa tsakanin Nura M Inuwa da wannan fitaccen mawaƙi wato Naziru sarkin waƙa ba sa jituwa. Domin shi Naziru mutum ne wanda yake da fariya, kuma mutum ne wanda yake da frown, mutum ne wanda wasu sukan ce yana da girman kai, kuma yana da jijji da kai, kuma yana da kasala da rayuwa, wanda wasu sukan ce ba wata uwa ce da shi ba, amma kuma yana matuƙar jijji da kansa, kuma yana matuƙar cewa nuna shi wani ne ba don komai ba sai don kawai a san shi kuma ya suna. Kuma idan aka danganta shi da manya-manyan mawaƙan da suke cikin wannan ƙasar Hausa, ba shi ba komai ba ne, amma dai duk da haka yana taka muhimmiyar rawa, kuma yana taka rawar gani, kuma yana baiwa mawaƙa cikakkiyar gudunmawa, hatta ma masoyansa yana ba su cikakkiyar gudunmawa. Ba komai ne yasa yake hakan ba sai dai ya kankaro girmansa, ya kuma kankaro darajar wannan babbar masana'anta, kuma mu ce ƙungiya ta mawaƙa. Shi kansa idan muka ƙara danganta maganganun da wannan babban mawaƙi wato Umar M Sharif kansa, a yanzu an gano cewa yana amfani da manyan motoci, kuma yana riƙe manyan wayoyi, haka zalika yana yawo da manyan yara wato manyan 'yan mata, kuma bugu da ƙari yakan shiga gida manya-manyan gidaje, kuma baya zama a ƙaramin hotel ba don komai ba sai da kankaro girmansa. Kuma bugu da ƙari duk inda zai je yakan je da convoy ba don komai ba sai dai ya ga ya kankaro girmansa da kuma mutuncinsa da kuma mutuncin wannan ƙungiya tasu. Amma sai dai shi wannan babban mawaƙi wato Nura M Inuwa yakan kare girmansa ba don komai ba sai don kawai cewa baya so ya ci kuɗinsa, yanda wasu daga ciki suke cewa Nura M Inuwa mutum ne mai tsimulmula, kuma mutum ne mai rahin son kashe kuɗi ko kaɗan, baya son kashe kuɗi, kuma baya so ya kankaro mutuncin wannan babban masana'anta. Haka ne yasa wani fitaccen mawaƙi kuma jarumi ya fito social media ya yi wata babban magana, yanda yake cewa tabbas gaskiya idan har Nura M Inuwa ba zai san abin da yake ba, to ya kamata ce gaskiya ya ajiye waka, ma'ana ya bawa yara su taso wanda za su iya kare mutuncin wannan babban masana'anta kuma babbar ƙungiya ta mawaƙa. Ya kamata ce duk abin da Nura M Inuwa zai dinga yi, ya kamata ce ya dinga sanin cewa fa yana da ɗumbin masoya a gida da kuma jeji, kuma ya kamata ce ya san da cewa duk abin da yake yi ana kallonsa, kuma ana sauraronsa, kuma ana ganinsa, kuma ko me yake yi ya sani cewa fa duniya tana kallonsa. A yanzu fa jiran kaɗan ake yi a ga cewa yayi abu an yaɗa shi a social media. Shin menene yasa ya kasa gane hakan? Haka shi kansa wannan mawaƙi kuma jarumi ya ƙara da cewa tabbas ya kamata ce Nura M Inuwa yanzu ya shiga taitayinsa, kuma ya kamata ce ya san halin da duniya take ciki. Sai dai ta wani gefen akwai wata babban mawaƙiya kuma jaruma, ita kanta ta fito ta tofa albarkacin bakinta, yanda take cewa tabbas ba komai ne yasa wannan fitaccen mawaƙi yake tsaya yake cancana kuɗinsa ba, ko ba komai ne yasa yake tsaya yake more rayuwarsa ba. Babu wanda yasa ya ga Nura M Inuwa ya ce baya ci a cikinsa, kuma babu wanda yasa ya ganshi ya ce baya sawa a jikinsa, kuma babu wanda yasa ya ganshi ya ce baya hawa mota mai kyau, kuma babu wanda yasa ya ganshi ya kawo mishi raini ta kowace fuska. Kawai dai kuna faɗa wannan maganganu ne ba don komai ba sai da kawai don kun ga cewa ba shi da girman kai, kuma ba shi da ƙasaita, kuma ba shi da cancana magana, ma'ana baya son rigima, kuma yakan zama da kowa lafiya, baya son yawaita rigima. Ita kanta wannan babban mawaƙiya kuma babbar jaruma ta fito ta ƙara da cewa ita da kanta da za ta